abokina idan mun je gun bokan nan yarinyar nan za ta so ka san ina son yarinyar nan kamar hauka. Ina ji ba yarinyar tana wulakanta ka ba. Wallahi ga bari ka biya ne take. Bari ka gani mutum boka. Yarinyar nan sai ta dawo sai abin da kake ta yi zaki. Dan Allah kai dan mamu da kai da dukiya. Dan Allah. Ina ga yanda kake jujjuya matan ka. Wallahi sai mata ta kulwa. Baka sai ka sai da'auta zuwa ɗan kula da zauna ne ina wannan ya tafi bashi oke je ka dawo will you keep quiet? What? Yau na san da kun zo ne akan maganar wata yarinya amma ya sake mun bayani. Boka kana ji ko? Dama wata yarinya ne nake son ta sosai. To sai wani mai kudi ya zo ya kwace mai ta. Aljani ya gaya mu. Na mata kira ta waya ma ba ta daga. Yanzu me kake so a mai da ita ko shi a raba su ko a kashe shi ko kuma a dawo da ita wajen ka ta kama sanka. Yake so ya sa mai kawai so yake a sai yadda yake kawai. Yana son ya mallake ta ne. Soyayya da duk ba wanda take so a duniya ko da babanta ne sai. An gama. What? Da me zan za kawo? Okay. An gama. Sarkin aljanu. What? Ya ce za ku kawo kan abin da idan ya ci abinci ya sha ruwa sai mutuwa. Sannan kuma za ku kawo kai kifin da baya son ruwa. Sannan kuma za ku kawo takalmin telan da bai karya da kawai. Sannan kuma a aikin bokanci na ba na son kishi. Za ku je duk inda ku zo labarin wani boka ku kashe shi. Sai kun kashe guda 90 sannan yarinyar nan za ta soka. Boka ai mun abu a duba mu wannan abin da ka fara nan ba zan iya same su ba. A dai duba mana wuri ai muna sauki wannan abin nan. Yarinyar fara ce. What? Ba so take. To bari a duba maka. Za ku kawo lambar ta. Sannan kuma kar ku ƙara kula ta. Boka, sai duba mana wani abu. Wannan shine maganar ƙarshe. What? Boka ba wani tukuta bayan wannan. An gama magana. Continue. Gaskiya boka wannan bari. To za ka mutu. Mutuwa me ya kawo magana kuma a cikin mutuwa a cikin wannan magana. Za ku mutu. Za mu mutu. Fara kashe shi. Bari mu fara kashe shi.